ta babban gari namu. Lala na ta sarki Aliyu babban gari namu ne. Ku bar zagewa mun faɗa muku babban gari namu ne. lallai muna bayan Aliyu. Babban gari na shi ne. Isa ni dan ta mai mutane da dama. Siku Aliyu an san ni nima. Ni ce masu rana dai bayan ka nima. Sai Aliyu Maryam Iyana babban gari na ka ne. Lallai muna bayan Aliyu. Babban gari na shi ne. Ni Adam Usha dan zane mai gidana. Ni ma Zuwaira da jani malami na. Lallai ni ku Ahmad Ali ne mai gidana. Can kunni na ce muku sarki Aliyu ne. Ku bar zagewa mun faɗa muku. Babban gari namu ne. Komo na dan zayin uwa ne na juna. Fati bara roji janjani mai gari na. Ni halin jinsi ba a kushe gwani na. Ni ko Safiya sai na faɗa Ni koko murtin Ali Nuhu ne. Ku bar zagewa mun faɗa muku. babban gari namu ne. Nura Imama Ali ne jarumina. Ni ma Rashida Ali ne mai gari na. Fati Silo Hoshin janjani gwani na. Mun faɗa muku yau mun faɗa muku babban gari na mai. Ku bar kin fi mu hankali ne kin fi mu kudi. mu da barbashi rashin mutunci ba ma tuna gaba ba ma tuna baya. yanzu aka kawo mutum ɗaya wanda aka ce na zaɓa. Ni ce Zakiya dole in gaida sarki. Ubalan Ali Nuhu na gaishe ka sarki. Ni Sadiya Gele janjani zaki. Na faɗa musu ni baballe zancen ki ai haka ne. Rukayya dawayya na gaishe ka sarki. Ali dadi na bu bayan ka sarki. Cewar Fati janjani kafi sarki. Ni lawala Ahmad na ce musu zancen ki haka ne. Abbas Sadiq Gani Fati karshe ma. mai gaskiya dan zane malamina. Maryam yar Indiya ina ma ina ma. Shafa na ce muku sarki Ali Nuhu.